Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, katimin nabiyyin wa imamul mursalin. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, mai yadda ya so kan wadda ya so, yayin da ya so, a inda ya so, ko ana so ko ba a so. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai ba wa kowa komai, ba shi bukatar komai a wurin kowa, kowa ke da bukatar komai a gare shi. Mamallakin mamallaka, mai ba da iko ga wanda ya so, ya ba da mulki ga wanda ya so, ya kuma fizge daga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa. A bayyane yake, ba a ganin shi, a ɓoye yake, ba don baya nan ba. Sarkin da ba shi da nan ballantana a inanta, kuma ba shi da can ballantana a canta, a ko'ina yana nan. Tsira da aminci su tabbata ga manzansa, cikamakin annabawa, babban masoyin Allah, babban bawan Allah, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Allah ka ba mu ladan azumin da muke yi, kuma Allah ka sa mu yi sallah lafiya. Akwai wata 'yar tambaya ce da ke tafe da ita. Akwai wani bawan Allah ne, shi ya kasance mai yawan yin azumin nafila na Alhamis da Monday a sati, yana yin sau biyu. To abin tambaya a nan shine, idan ya kai tsawon shekara yana wannan azumin, nawa ne yawan azuminsa idan an cire Ramadan, in ban da Ramadan? A rubuta mun amsa a.